kara min dilin baiwar ka zan yi yabo gurin dattijo baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Ya Allah ka karo tsira gumma mu bawan Allah manzo na rasulullahi mai suna da sunan Allah shine yayi kira ga ilahu Allah yayi tabawa bayi baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Ya alai sahabban nasa manyan nan waɗanda ka ware ya Allah ka samu cikin sahabban nan waɗanda ka ware ya Allah ka sanya waliyai shehunnai waɗanda ka ware baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Ya Allah ka ƙara karama gun shehi abin fahari na maulaya abul abbasi ni kai ne akan lamari na maula sahibul faidati makaula shehi mai renona baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Dan koma Kano Hausawa ne canza ni zane kwana in gaishe da shehin duniya abba ma hadi baba na baba Harazimi roko na yarda na zo gurin ka na zauna baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Ka dattijo sufin Allah kowa ya so ka baya ga sala sannan zai zamo mai sallah cikin lidifin ka ne zan kwana ga jibiri makan lamari na baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Baba Harazimi fata na yarda na zo gaban ka na zauna gaban ziryar ka in ta yabo na siyar da ni hakan fata na in ta yabo gurin ka gwani na baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Girman shehi mai reno na ya cika birnika da Kaduna ya wuce dukkanin nazari na ya zance wa shehu ubana wurin ka na zo da dan gogo na ai lidibi hakan fata na baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Kai nazari cikin ka Imam Harazimi na ban gano ba ai mun dan isar mahadin kabin fahari na ba wasa ba ai mun dan isar anwar gidan sana zo ba zan ki zama ba baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Lidibin yaban ku nake nema bajinin imamu gwani na in ta yaban ka ne ban san ranar tsayuwa abun ka gwani na fata na a ce mun kullum in ta yabo gurin ka ubana baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Kai halarar guda ba kowa malan har da marar rauna wanda ya so ku baya kuna na ga hakan cikin lamari na yarda da ni na zo ni gaban ka in ta yabo gurin ka gwani na baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Baba Harazimi da karama na ga hakan bago a gari na domin shi yake yantawa na ga hakan cikin lamari na in kayo musu zo ka duba zawiyar imamu gwani na baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Zawiyar imamu gwani na je talabin garin Hausawa zawiyar imamu Harazimi ne ladabin garin Hausawa zawiyar Aliyu Harazimi ne tarakin garin Hausawa baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Allah la ilaha illallah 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 baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Ya Allah ka ƙara kusanci gun sufi aba Nasiru ya Allah ka ƙara karama gun sarki mahadi babana tare da dan uwan nan nasa Shak Anwar mai reno na baba Harazimi dattijo baba Harazimi dattijo. Jiki da jini da rushe ku gane sai ya da sa'a ta dauko yanzu muje
sile da ziyara gun sirrin mahadi mama na sai yada ina gaishe ki gani gaban ki da dan koko na baba Harazimi da tijo baba Harazimi da tijo yanzu mu je ziyarar bango shaksuru ina gaishe ka ga shehi ina gaishe ka baban ba ina gaishe ka mun gode da wannan aiki Allah dai ya gara kusanci baba Harazimi da tijo baba Harazimi da tijo maulaya abul hakamin ni gunka na zo da dan gogo na maulaya na zo na gidanka in zauna da dan gogo na ya Allah ya gara kusanci gun saidi abun fari na baba Harazimi da tijo baba Harazimi da tijo sanne dan tsaya a cikin baitin kai ma mu mere nuna wanda yo kasidar baba Ali idan kana nema na ne sai yadi ishaq din ne na Harazimi maulana baba Harazimi da tijo baba Harazimi da tijo ya Allah ka kara karama gun sai da sa'a mai girma mama sa'a muna da tuba dimbiya uwa ga marayu mama gun Khadija da Shatti ina miki tamburan alfarma baba Harazimi da tijo baba Harazimi da tijo ine ishaq na Harazimi ya Allah ka kara basira in taibo ga manzon tsira tare da shehi mere nona baba Harazimi gata na baba Harazimi da tijo